أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara sado mu cikin wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya yafe mana, ba mu ikon gyarawa. A gurguje ƴan uwa, kamar yadda kuka ga dai topic ne wanda insha Allah lokaci bayan lokaci zai ringa zuwa halqa. Title ɗinsa ko taken wannan topic ɗin shine kafirta musulmi tsakanin sunna da bid'a. Dalilin sa wannan topic din shi so da yawa kakan ji 'yan bid'a suna zargin ahlus sunna da kafirtawa, wanda alal haƙiƙa tun da nake ban taɓa ganin aqida ko manhaji mai taka tsantsan gurin kafirtawa wallahi irin manhajin sunna. Shi yasa ƙa'idodi da sharuɗa kafin mutum ya zamanto kafiri ko kafin a kafirta musu. Amma su ƴan ɗariƙu za ka ga abu kaɗan ne suke kafirtawa, wanda insha Allahu ta hanyar wannan topic ɗin dukkanin masu bibiyanmu za mu ringa shiga cikin littafin ƴan bid'a, mu ringa shiga cikin littafin ahlus sunna, muna muqarana tsakanin mazhabobin guda biyu, sunna da bid'a. Yanzu ala sabilil misal wannan shine zama na ɗaya, da kuma karatun ba zai ringa yawa ba insha Allah. Kamar yadda nace cewa kafirtawa a musulunci a sunnanci haƙƙi ne na Allah, haƙƙi ne na Allah, da haka ba a kafirta wani in ba Allah ne ya kafirta shi ba. Addini na Allah ne, Allah shi ke da hurumin ya ce abu kaza kafirci, amma ni da kai bani da wannan hurumin, ko in ce ba mu da wannan hurumin. Shi yasa a gurguje za mu ringa muƙarana ne tsakanin littattafan sunna da na bid'a. Yanzu wannan littafin da ke hannuna gashi sunansa al-mu'taqad as-sahih al-wajib ala kulli muslimin i'tiqaduhu. Daidai cikin shafi na 45 na wannan littafi mai albarka ga abin da malam yake cewa. Malam yace wa takfiru haqqun lillahi fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam aw ajma'a al-muslimuna ala takfiri. Malam yace wa takfiru kafirtawa haqqun lillahi, haƙi ne na Allah. Tunda haƙi ne na Allah sai malam yace fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani kowaye mai shi, ba a kafirta shi illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, face wanda Allah da manzon Allah suka kafirta. Sai malam yace au ajma'al muslimuna ala takfirihi, ko kuma musulmai suka yi ijma'i akan kafirta shi. Wato kaga wannan yana magana ne akan al-adilla al-muttafaq alaiha, al-adilla al-muttafaq alaiha, duk da cewa bai yi ishara zuwa ga kiyasi ba, saboda wannan ijtihadi na shigarsa, an gane. Amma wannan dan ya nuna ma cewa wannan isma ta tabbata, an gane, a wayannan abubuwan da ya ambata guda uku. Dan cewa illa man kaffarahu Allah sai ce wa rasuluhu, sai ce au ajma'al muslimuna ala takfirihi. Haka ba a kafirta kowa sai dai wanda Allah da manzon Allah suka kafirta shi, ko musulmai su ijma'i akan kafirta shi. To tsaya ka ji hukuncin wanda ya kafirta wani ba tare da hujja ba a wajen ahlus sunna wal jama'a. Sai malin yace faman kaffara ahadan, dukkanin wanda ya kafirta wani mai shi بغير الكفر الذي قام البرهان الجلي عليه من نص الكتاب العزيز أو السنة الصحيحة أو الإجماع فهو مستحق لتغليظ العقوبة والتعذير.
malam yace faman kaffara ahadan, duk wanda ya kafirta wani bi ghairil kufri alladhi qama al-burhanul jaliyya alai, bi ghairil kufri, ba tare da kafircin nan ba, wanne alladhi qama al-burhanul jaliyyu alaihi, kafircin nan wanda dalili wujja wacce take karara a fili ta tsaye a kansa, ba tare da wannan kafircin da wujja ko dalili wanda yake karara ya tsayu a kansa ba, sai ya kafirta shi. Daga ina ne ake samun wannan wujjar wacce take bayyananniya, wacce ta tsaye akan cewa wannan kafirci ne? Sai ce min nassul kitabil aziz, daga nassan alqur'ani mai girma mabuwayi, aw sunnatu sahiha, ko kuma sunna ingantacciya ta annabi sallallahu alaihi wasallama, aw ijma, ko kuma ijma'i. To duk wanda ya kafirta wani ba tare da wa'annan abubuwan guda uku ba, shine alqur'ani nassi yazo, ko sunna ingantacciya ta zo kan kafirta mai shi, ko kuma ijma'i a yi shi kan kafirta wanda ya aikata aiki na kaza. To duk wanda yayi haka ba tare da wayannan abubuwan ba, malam yace fa huwa mustahiqqun li taghliz al-uquba, to shi wannan ya cancanci a kaurara masa uquba, wa ta'zir, ai masa ta'zir. Ta'zir shine abinda wato babu wani haddi da ya tabbata akai, wannan an mika shi ne zuwa ga hakim, zuwa ga alqadi. In ya ga dama ya ce ai masa bulala 50, in ya ga dama ta'zir yakan iya kasancewa kisa ma, an gane. Wannan dai yana hannun shi mai hukunci. To duk wanda ya kafirta wani babu nassi na alqur'ani, babu sunna ingantacciya, babu ijma'i, to wanda ya aikata wannan ya cancanci a kaurara masa uquba, ai masa ta'zir. Sai malam yace id marrama mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, yace id marrama mu'minan, saboda duk wanda ya jefi wani mu'mini bi kufrin da kafirci, fa huwa ka qatlihi, shi kamar kashe shi yayi. Wannan hadisin Imam al-Bukhari shine ya rawaito shi daga Thabit bin Dhahhak daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A takaice dai mun ji cikin littafin sunna ya tabbatar da cewa kafirtawa haƙƙi ne na Allah, ba a kafirta kowa sai wanda Allah da manzon Allah suka kafirta shi, ko kuma musulmai suka yi ijma'i akan kafirta shi. Malam kuma ya faɗi hukunci na wanda ya kafirta wani ba tare da nassi na alqur'ani ba, ba tare da sunna ingantacciya ba, ba tare da ijma'i ba, yace to wannan ya cancanci a kaurara masa uquba, ai masa ta'zir, saboda kamar ya kashe musulmi ne. Saboda dukkanin wanda ya jefi musulmi mumini da kafirci, to kamar kashe shi yayi. Wannan cikin littafin sunna kenan. Amma mu koma cikin littafin bid'a, mu ga su kuma ka'idarsu. Wato tunda Allah ya halicce ni, wallahi ban taɓa ganin ɗan son zuciya ba irin ɗan bid'a. Shi yake ƙirƙiro abu, ba Allah ne zai faɗi ba. Shi yake kawo abu, ba manzon Allah ne zai faɗi ba. Shi yake kawo abu, ba ijma'i akai akan wannan abun ba. Sai ce kuma duk wanda baya wannan abin da ya kawo kafiri ne. A misali, sai su ce duk wanda baya maulidi ko yake sukan maulidi baya son manzon Allah, tare da cewa ba Allah ne ya ce a yi maulidin ba, tare da cewa ba manzon Allah ne ya ce a yi maulidin ba, tare da cewa ba ijma'i ba ne a yin maulidin. Kaga wani bid'a ne suka kawo, suka kirkiro, kuma suka kafirta musulmi da shi. Yasa ma zaka ji makari yana cewa ai wanda baya maulidi ba musulmi bane. Kaga wannan shirme ne, jahilci ne, hauka ne, shishigi ne wa Allah, wa manzon Allah. Wannan kuma bid'a ce. Wa ya faɗi? Wa ya ce ai maulidin? Ballantana ka ce wanda baya yi ba mumini bane, ba Allah bane, ba manzon Allah bane. Haka kawai, haka suke su kago abu sai su kafirta musulmi kuma da wannan abu. Kun dai ji cikin littafin sunna, at-takfiru haqqun lillahi ta'ala, فلا يكفر أحد إلا من كفره الله ورسوله أو أجمع المسلمون على تكفيره. فمن كفر أحدا بغير الكفر
الذي قام البرهان الجلي عليه من نص الكتاب العزيز أو السنة الصحيحة أو الإجماع فهو مستحق لتغليظ العقوبة والتعزير إذ مر ما مؤمنا بكفر فهو كقتله كما ين إمام البخاري فتتوم أقوانا لتافن نكاشف الإلباس عن فائدة الختم أبي العباس كغواني سمبري كما نكافر تمسلمي cikin wannan littafin gashi cikin shafi na 38 ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗi bayan ya koro magana gashi wannan maganan naqalinta yayi daga cikin irin littattafan su na bid'a an gane laqanin ta yayi daga cikin littattafan su na bid'a wanda Sheikh yanda ya faɗi cewa Sheikh Tijani shi ya faɗi wannan zancen tsaya ku ji abin da suka ce yake cewa wa man tawahhama annahu sallallahu alaihi wa sallam inqata'a jami'u madadihi ala ummatihi kasa'ir al-amwati faqad jahila rutbatan nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa asa'a al-adab ma'ahu wa yukhsha alayhi an yamuta kafiran in lam yatub min hadha al-i'tiqad yace intaha minhu bi lafzihi Shehu Tijani ne ya faɗi wannan magana ce doguwa amma mahallin shahidi gashe ce wa man tawahhama dukkanin wanda ya raya annahu sallallahu alaihi wa sallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inqata'a jami'u madadihi cewa dukkanin madadin manzon Allah ya yanki ala ummatihi a bisa al'ummarsa kenan dukkanin wanda ya raya manzon Allah ba zai ci gaba da kawo sako ba ga al'umma bayan ya koma zuwa ga Allah to duk wanda ya raya kawo sakon nan ya yanke manzon Allah ya daina kawo wani madadi wani abu ga al'umma kasairul amwat kamar yanda sauran mamatu suke kamar yanda sauran mamata suke sai ya ce faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya jahilci matsayin manzon Allah wato wanda ya raye cewa ai yanzu saƙon manzon Allah ya ƙare manzon Allah ya daina kawo saƙo to duk wanda wai ya raye wannan wai ya jahilci matsayin manzon Allah inji Shehu Tijjani ba nan ba ma wa asa al'adaba ma'ahu ya munana ladabi tare da manzon Allah kaji fa ba ma nan aka tsaya ba wa yukhsha alayya ana ji masa tsoro ma shi me shi an ya muta kafiran ya mutu yana kafiri in lam yatub idan bai tuba ba min hadha li'tiqadi daga wannan kudiri wato in baka tuba ba daga cewa ai yanzu wahayi ya yanki manzo Allah ya daina kawo sako manzon Allah ya daina bada madadi to in karaya wai wannan baka tuba ba to ana ji ma tsoro ka mutu kafiri kuma ka jahilci matsayin manzon Allah kuma ka munana ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to mu koma mu bibi wannan magana sala mai na kadinta kaga abin da yace ai wai wa man tawahhama duk wanda ya raya annabi sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in qata'a jami'u madadihi ala ummatihi kasairil amwat cewa dukkanin madadin manzon Allah ya yanke ga al'ummarsa kamar sauran mamata duk wanda ya raya wannan faqad jahila rutubatan nabi ya jahilci matsayin manzon Allah to kaga wannan matsayi su suka kirkiro shi ba inda Allah ya ce manzon Allah zai ci gaba da kawo sako wa al'umma babu haka suke sai su ambaci wani matsayi wanda ba Allah ne ya faɗi ba su ambaci wani matsayi wanda ba manzon Allah ne ya faɗi ba su ambaci wani matsayi wanda ba sahabbai bane suka faɗi in kuma ka ce a'a sai a ce wai kai din makiyin manzon Allah ne wai duk inda aka ce manzon Allah yana da wani matsayi wai kai sai ka ce a'a wai ce kaga wannan magana ce ta kanzon kuregi ba aya ba hadisi ba zancen sahabi ba zancen wani malami nagartacce wanda ake izina da shi a tafiyar musulunci cewa ai manzo Allah sallama zai ci gaba da kawo madadi wa al'umma zai ci gaba da kawo sako wa al'umma ba wanda yace wannan matsayin na manzon Allah ne to amma suka ce duk wanda wai ya raya cewa manzo Allah ya gama kawo sako din madadin ya yanke ga al'umma to ya jahilci matsayin manzon Allah kaji fa wa asa al'adaba ma'ahu ma wai ya muna na maladabi tare da manzon Allah
ya munana ladabi tare da manzon Allah, kaga sun fara bin hanyar kafirta mutum. Sai a ce kai su'ul adabi. To da kai su'ul adabi din nan waye ya faɗi wannan abin? Allah ne ya faɗi kace baka yadda ba, ko manzon Allah ne ya faɗi kace baka yadda ba? Kaga sai aka ce wai kai su'ul adabi, kaga sun fara bin hanyar kafirta ne shi. Sai aka ce ma wa yukhsha alai, wai ana ji maka tsoro ma an ya muta kafiran, me shi ya mutu yana kafiri, illa yatub min hada al-i'tiqad, wai in baka tuba ba daga cewa ai sakon manzon Allah ya yanki. Amma ka duba ka gani sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar suka ziyarci Ummu Aiman, tana ganin su ta fashe da kuka, suka kama kuka. Sai sayyidina Umar da sayyidina Abubakar suke tambayar ta, me yasa ki kuka? Baki san cewa abin da yake gurin Allah shi yafi alkhairi ga manzon Allah ba? Sai ta ce na san abin da yake gurin Allah shi yafi alkhairi ga manzon Allah sallallahu alaihi. Sai take cewa amma abin da yasa ni kuka ba shi bane, abin da yasa ni kuka shine wahayi ya yanki. Ka duba fa sahabbai, wahayi ya yanki. Amma nan kuma sun ce wai wa man tawahama annahu sallallahu in qata'a jami'u madadihi ala ummatihi kasa'ir al-amwati faqad jahila rutubatan nabi sallallahu wa asa al-adab ma'ahu wa yukhsha alayhi an yamuta kafiran in lam yatub min hada al-i'tiqad. Amma ga sahabbai, Ummu Ayman tana kuka saboda wahayi ya yanki. Shi yasa to wannan kofa ce suka bude ta na cewa ai manzon Allah ya kawo musu sako, kuma suna kokarin kafirta mishi. In bai yadda manzon Allah ya ci gaba da kawo sako ba, ya jahilci matsayin manzon Allah. In bai yadda manzon Allah ya ci gaba da kawo sako ba, yayi su'ul adabi ga manzon Allah. Kai ana ma ji masa tsoro ya mutu yana kafiri in bai yadda cewa ai manzon Allah zai ci gaba da kawo sako ba. To wannan hanyar bid'a kenan. Kaga sai su kirkiro abu su kafirta mishi. Kaga dai duk waɗannan abe baɗan surutu ne, ba Allah ne ya ce manzon Allah zai ci gaba da kawo sako ba manzon Allah ne ya ce zai ci gaba da kawo sako ba, su ne. In kai kace a'a ai manzon Allah sakon da ya kawo shi kenan, ya riga ya kawo sallallahu alaihi wasallama, ya koma zuwa ga rahama ta ubangijinsa. To in kace haka to kai ka jahilci matsayin manzon Allah, saboda su wannan abin da zai ci gaba da kawo sako matsayi ne suka ba manzon Allah su a wajensu. To Allah ne ya bayar, ba Allah bane, manzo Allah ne ya bayar, ba shi bane, su suka bayar. Kuma sai suke kokarin kafirta ne shi ma, in bai yadda ba yayi su'ul adabi, in bai yadda ba ana ji masa tsoro ya mutu yana kafiri in bai tuba. Wannan magana gata a cikin littafin Kashiful Ilbas an Fidatul Khatimi Abil Abbas. To kaga wannan haƙƙi ne na Allah. Allah ne yake da hurumi, Allah ne yake da iko, Allah ne yake da dama, haƙƙi ne na Allah ya ce dukkanin wanda ya rai cewa manzon Allah dukkanin madadinsa ya ƙare ba zai ci gaba da zuwa yana kawo sako ba, ya jahilci matsayin manzon Allah. Allah ne da haƙƙin ya faɗi wannan. Yayi su'ul adabi ga manzon Allah, haƙƙi ne na Allah ya faɗi wannan. Ana ji masa tsoro zai mutu yana kafiri in bai tuba ba daga cewa ai manzon Allah sakon ya yanke, saboda manzon Allah ya koma zuwa ga rama. Amma ga sahabiya Ummu Ayman tana kuka, tana faɗin dalilin kukanta shine wahayi ya ƙare. To kaga wannan in kai muqarana tsakanin wannan magana da take cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas an Fidatul Khatimi Abil Abbasi, cewa wai in ka raya manzon Allah ya daina kawo sako, ka jahilci matsayin manzon Allah, ka yi sul adabi da manzon Allah, ana ji maka tsoro ka mutu kana kafiri. Kaga suna kokarin kafirta ka da abin da ba Allah ne ya faɗi ba manzon Allah ne ya faɗi ba. To in kai muqaranar wannan da abin da muka karanto cikin wannan littafi cewa at-takfiru haqqun lillahi ta'ala fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a al-muslimuna ala takfirihi, cewa kafirtawa haƙƙi ne na Allah, ba a kafirta wani sai wanda Allah da manzon Allah suka kafirta shi ko musulmai suka yi ijma'i akan kafirta shi. To kaga wannan ka'ida ce ta sunna. Amma wannan ka'ida ce ta bid'a, su kirkiro abu sai su ce duk wanda baya yi ko bai yadda ba musulmi bane ko kafiri ne. Wannan bid'a kenan.
wannan shine halka na ɗaya. Da haka ku tare mu a halka ta biyu cikin wannan muqaranar da muke yi kafirta musulmi tsakanin sunna da bid'a. Nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.